na ne yanzu soyayya muke da shi. Oh, non na. To, shi yasa kwana biyu gaba ɗaya sai a hankali ba na ganin ki ce soyayya ne yasa ba kya zuwa ma kwata-kwata. Kan yi fushi ne? Shin me zan yi? Ai abun farin ciki ne aboki ya samu masoyi. Ta jauro. Ya kamata ki min kyau. Ya kamata ki min kyau. Jauro? Fatu? Kin fito? Sannu Fatu. Sannu Jauro. Ya gida? Lafiya ƙara. Zo mu zauna. Fatu. Wata kan Fatu ɓoye min kyanki kike yi dama ko? Mana. Ko kaɗan. Ai wannan kwalliyar da ka gani da wannan kyau, wa ya kamata ya mallake su in ba kai ba? Aha, ba da gaske? Na ji daɗi sosai. Fatu kina da kyau fa sosai. Tun rugan da namu ban ga mace mai kyanki ba. Shi yasa idona yana kallawa a kai. Kawai na ji sai ke kaɗai. Na gode. Fatu na. Lokacin da na kalla ido a Jauro! Lafiya? Adon jodi hado. Bujumi na gana gidanku kamar shi ya fadi a cikin babban rami na wancan wuri. Bujumi? Bujumi. Babban bujumi na kuwa nan ba? Kai anan. Jo mu je ku gani. Ka zo kana ta soyayya waye Fatu kuma? Gaskiya Jauro Fati ba, Fati tana son ka sosai. Na daɗe ban ga shaurayin da Fati ta shau irin ta ba. To baka ji kira da mu ba. Jauro na Fatu na Jauro. A'a, wannan tsari yayi daidai. Jauro na Fati. In babu Fatu sai rijiya. To, wannan duka na Fatu ne. Ai, Jauro. Ashe ke ma kina son Fati fa? Wannan duk kirare, wannan kyauta ne na Fatu. Kaga na Fatu komai dozi. Jauro na Fatu komai dozi. Kaga Jauro a daka ka a fito. Babu wanda ita ja da kai akan Fatu. Fatu sai kai. Ayon ba Fatu ba sai rijiya, sai Jauro. Bai Allah nuna mai ran da zanga auren Fatu da Jauro. Ranar za mu yi shaɗi. Wa alaikum assalam. Ha! Kaga Fatu. Sannu Fatu. Fatu ya gida. Sannu da zuwa. Yawa, tsawon Fati. Sannu da zuwa. Haka, kina nan? Ina nan. Da mu nan yau kuma na ji wanga Fati. Kai Jauro. Wata ya gazara. Sai dariya kaman gonan auduga. Yau ga mu a kofar gidan su Fati. Fati. Na mun ne rasa ne an kusa. Yau za mu sha nono. Za mu sha nonon soyayya. Tsawar Fati. Sai kan baki magana ne? Oh, me wance. Ya ne za ki Lamarin Fatu da Jauro ai sai Allah. gaskiya kan sai Allah sha hankali ko nima jinjina mushi ina yi saboda yadda na ga Jauro yake kwalla je su kuma irin shoyen shi yana bani mamaki Ni na ga Jauro. so da na kwan biyu ban ga irin shi to Kwasa mu. Jauro? Jauro? Hai. Ya kamata ka sha soyayya kai da Fati. Akwai daɗi. Hai Jauro, yau kiwo je mana kyau. Yau kiwo je mana kyau. Yau na jo garin su, na jo kafar gidan su Fati. Dan dana. Bari in ji Fati.
wato ai ta iya damu. Ai ta yi. Damun nan yayi kyau. Dama wannan damun na dawowan Jauro ne dole yayi daban. Haba, ya sha mana. Ya sha banban da wanda na sha ba sha. Ba na shan sha. Kana da sa. Ban yake ai. Hatu. A'a ba, wannan nono. Ai wannan nono in ka sha mu irin sa ka sha mu lafiya. Baka da matsala. Saboda shanu nan na shan lafiyayyen shanu ne. Wato mu bari mu zo mu sai kiwo ko? A dawo lafiya. Sai ta fara tafiya kafin mu tafi. Sai an jima. To sai an jima kawar fati. Yawwa. Mu tafi mana. Sai ma za mu jira. Kana kallo mu tafi mana me kana kallo? Fati yanzu muka gama hira me kana kallo? To. Fatuma sai kai ai. Jauro? Jauro lafiya kan? Me ya faru naga kana hawaye? Daga gida na fito zan da gidan su Fati. Lafiya kam? Na gajiya da fatan uwa ba ta ci. Mata na menene? Ya ki zo ki je ki gani. Zo mu je ki ga abun da na gani. A nan na gan shi. Yanzu zan je gidan ku Jauro. Jauro na gani yana hawaye sosai a nan. Na tafi kira ki zo. Jauro? Jauro. Vamos de gidan. Daman kai nake nema. Jauro na gida? Jauro? Tab. Ai Jauro Fatiti Jauro ne ma shi nake kewa. Jauro yanjun na gan shi da baban shi. Baban shi ya kada shi yayi gabar da shanaye. Haka yace masa maza baya son gani ta. Yaushe zai dawo? Ai tab. Gaskiya ke da ganin Jauro sai bayan wata biyu. Wata biyu tur. Baban sa ya ce masa maza ya tafi. Yawwa. Ka Jauro ni ma kewansa ne kin ji ni in taho ina waka ai. Jauro. Jauro. Ha? Yaya?